Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yau muna 2 ga watan 7 hijira annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya dace da 24 ga watan 12 miladiya ta 2025. Za mu yi jawabi ne akan wata mas'ala musamman wadda take kai a yanzu, shine ƙarshen shekara da Allah ya kawo mu, kuma kamar yadda aka sani duk ƙarshen shekara Kiristoci, wato mabiya addinin Kiristanci, suna yin murna ta zagayowar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wadda ake ce ma Kirsimati da Hausa. To sai ya zama tambayoyi suna yin yawa a tsakanin al'umma zuwa ga malamai akan hukuncin yi ma Kiristoci ko taya Kiristoci murna ta Kirsimati, ko kuma hukuncin cin abincin Kirsimati ko halartar tarurrukan da suke yi domin wannan biki da suke yi a ƙarshen shekara. To abin da ya jawo hankalina in yi maganar, ni kaina tun da safe ake man tambayoyi akan wannan, musamman mutane da suke rayuwa a jihohin kudancin ƙasar mu ta Najeriya, waɗanda a can ne suke cuɗanya da mafi yawancin waɗanda suke mabiya wannan addini na Kiristanci. To kuma dama sai na ga 'yan kwanakin nan malamai sun himmatu wajen yin waɗannan bayanan dangane da hukuncin hakan, wanda na ji kuma na ga malaman Ahlus Sunna, ko in ce wasu daga cikin malaman Ahlus Sunna, suna ba da fatawa da haramci bisa ga hujjojin da suke faɗa. Har ma sai na ga abin yana ɗaukar wani sabon salo, musamman jiya da yau, ta yadda na ga wasu daga cikin malaman ɗariƙa su kuma suna kishiyantar fatawar malaman ko wasu daga cikin malaman Ahlus Sunna da suka bada ta haramci. Su waɗannan malaman na ɗariƙa suna halattawa. Na ga wani malami a Kano daga cikinsu, na kuma ga wani malami daga Bauchi, shi ma yana ƙoƙarin warware waccan fatawar ta haramci. To wannan dalilin ne yasa na ga ya kamata mu ɗan yi jawabai domin su kusanto da fahimtar mu akan wannan mas'alar. To na farko dai, abu na farko da ya kamata mu fahimta dangane da mu'amalar mu da waɗanda ba musulmi ba, dukkaninsu, sawa'un Kiristoci ne ko Yahudu ne ko ma waɗanda suke mushrikai. To Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani ya ba da wata ƙa'ida wadda ita ce za mu fara karantawa a yanzu dangane da mu'amalar mu da su waɗanda ba musulmi ba. A cikin suratul Mumtahanat aya ta 8, Allah ta'ala yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. Allah ta'ala ya ce la yanhakumullahu, Allah bai hana ku ba, Allah bai hane ku ba, anil ladhina lam yuqatilukum fid dini, dangane da kafirai waɗanda ba su yaƙe ku ba a cikin addinin ku, sannan wa lam yukhrijukum min diyarikum, kuma ba su fitar da ku daga gidaddajin ku ba. To menene yake Allah bai hana mu ba? Yace an tabarruhum, ku kyautata musu a mu'amala da zamantakewa ta fuskoki na kyautata magana tsakaninku da su, da fuskar kyautata dukkan wata mu'amala ta kasuwa da makwabtaka da auratayya in ta haɗa ku da su, domin kamar yadda za mu yi bayani a gaba, hatta aure
akwai shi tsakanin ahlul kitabi Yahudu da Nasara matansu da mu musulmi. Wato musulmi halas ne ya auri mace daga cikin Kiristoci ko kuma mace daga cikin Yahudu. To in har haka ta faru, Allah ya ce babu laifi ku kyautata musu a cikin duk waɗannan mu'amaloli. Aiki ne ya haɗa ka da wani wanda ba musulmi ba, kasuwa ce ta haɗa ka da shi, a maƙotaka ce ta tafiya ko makamantan haka. Allah ya ce in dai bai yaƙe ka ba a cikin addininka kuma bai yi ƙoƙarin fitar da kai daga gidanka ba, wato ya nuna zalunci a kanka, Allah ya ce to Allah bai hana ku ba ku kyautata musu. Sannan wa tuqsitu ilaihim, Allah bai hana ku ba ku yi masa adalci. Duk sanda wani abu ya haɗa ku da su na rigima ko rikici ko wani al'amari na haƙƙi na kuɗi ko mutunci ko jini, Allah ya ce Allah bai hane ku ba ku yi masa adalci. Kaka ga cewa ai ba musulmi ba ne, bari kawai a nuna mashi fin ƙarfi ko a taushe shi a cikin wata mu'amala. A'a, Allah ya ce ku yi masa adalci dan Allah bai hana ku ba. Sai ya ce inna Allah yuhibbul muqsitin. Lalle Allah yana son masu adalci. To kun ga wannan ayar, a cikinta za mu fahimci cewa Allah subhanahu wata'ala ya karantar da musulmi kan cewa su zauna lafiya da waɗanda ba musulmi ba, kuma su yi kowace irin mu'amala da su ta kyautatawa cikin kowane irin sha'ani, in dai babu abu biyu, ba su yi fito na fito da musulmi a cikin addininsu ba, suka yi ƙoƙarin hana su ko suke ƙoƙarin cutar da su a kan addininsu, Allah ya ce ba laifi a yi mu'amala da su mai kyau. Haka nan kuma in ba su fitar da musulmi daga gidaddajinsu ba, kamar yadda kafiran Makka suka yi ƙoƙarin fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin shi na Makka. To wannan dangane da umumin kafirai ake magana, sawa'un Yahudun ne ko Nasara har mushrikai ma. Ai akwai ma wata ayar da ke cikin suratul Tauba da Allah ta'ala yake cewa wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana. Kaga ita ma wannan tana nuni akan cewa in wani mushriki ya nemi amintarwarka a matsayinka na musulmi, ka ba shi amana na zaman lafiya, ba zai cutar da ku ba, ba zai yaƙe ku akan addinin ku ba. Allah ya ce ku ba shi amanar, kuma ku kyautata zama da shi, shine wa ablighu ma'mana. Ku kyautata zama da shi har ya saurari maganar Allah, ƙila ya yi imani ta haka. To kun ga wannan ayat ta nuna dan muna zaune da Kiristoci a garuruwanmu ko a unguwanninmu, Allah bai hana mu mai masu kowace irin kyautatawa ba ta rayuwa a cikin mu'amala ta rayuwa. Ina fata an gane. To shi kenan. Sai aya ta biyu, wadda ko su malaman da suna halatta cin abincin Kirsimeti ko a yi masu happy Kirsimet sun kafa hujja da ita. Ita ce ayar da take cikin suratul Al-Ma'ida, aya ta 5. Aya ta 5 wadda Allah ta'ala yake cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihin wala muttakhidhi akhdan wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Ita kuma wannan ayar Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, kuma a yau Allah ya halatta muku daɗaɗa daga cikin abinci, duk wani abu mai daɗi kuma wanda baya cutarwa, kuma abin da shari'a bata hana ba, Allah ya ce Allah ya halatta muku ku ci shi a matsayin abinci. To sai ya ce wa ta'amul lazina utul kitaba hillul lakum, haka nan abincin waɗanda aka bawa littafi halas ne gare ku ku musulmi. Su waye aka bawa littafi? Su ne Yahuda da Nasara, Yahudawa da kuma Kiristocin da muke magana a kansu. To Allah ya ce abincinsu halas ne mu ci shi mu musulmi. Sai ya ce wa ta'amukum hillul lahum, kuma abincinku ya halatta gare su. Kaga wannan ayar ta nuna Kirista zai iya dafa abinci ya baka kuma ka yi amfani da shi.
kai ma kuma za ka iya dafa abinci ka bashi ya yi amfani da shi, babu haramci. Wannan ya haɗa har nama da za a yanka. Halas ne Kirista ya yi yanka na dabba, ya soya ko ya dafa ko ya sa a abinci. A matsayinka na musulmi ka karɓi abincin ka ci, duk da akwai naman da shi ya yanka shi da kanshi. Haka nan kai ma za ka iya yanka ka sa a cikin abinci Kirista ya ci. Duk da kasancewar Kiristoci ba sa yin bismillah yayin da za su yanka mai dabba. Har gara-gara Yahudu suna ambatar wata kalma wadda ta ƙunshi ma'anar bismillah. To amma ko da ma ba su karanta bismillah ba, su kansu Yahudun in dai sun yanka, kasancewarsu ahlul kitabi, za ka iya cin abincinsu ka ci wannan nama da suka yanka. Dalili ko malamai suka ce Allah ya yi umumin at-ta'am, ya ce wa ta'amul lazina utul kitaba, da kuma abincin waɗanda aka ba wa littafi. Kaga nama ma ai yana cikin abinci. Saboda haka tunda Allah ya yi umumi na cewa mutum zai iya cin abincinsu, to ya ƙunshi hada namansu. Duk da kamar yadda na ce wani zai ce to ai ba su karanta bismillah ba a lokacin da za su yi yanka, kuma gashi Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya yi hani akan cewa duk wani naman da ba a yanka shi da sunan Allah ba, a nisance shi domin fasikanci ne, kamar yadda Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq wa inna ash-shayatina layuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum lamushrikuna. A cikin suratul an'ami aya ta 121 Allah ta'ala ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq, kuma kada ku ci abin da aka yanka ba a ambaci sunan Allah a cikinsa ba, domin fasikanci ne, zuwa ƙarshen ayar. To kun ga wannan ayar ta hana a ci yankan da ba a ambaci sunan Allah ba ko? To amma sai malamai suka ce ko da musulmin ma in yayi yanka ba tare da ya ambaci sunan Allah ba, misali saboda ya manta, kawai sai ka yanka dabba, ka manta shif baka ce bismillah ba, sai bayan ka gama sai ka tuna baka yi bismillah ba, wannan nama halas ne ka ci shi, saboda me? Kasancewa ka musulmi. Ina fata an gane. To haka nan kuma shi ma ahlul kitabi in ya yanka ko da bai bismillah ba, saboda wannan ayar za mu iya amfani da shi. To don haka dai, ita wannan ayar, wannan shine saƙon da ta bayyana cewa muna iya cin abincinsu kuma su ma suna iya cin abincinmu. Sai ya kasance can gaba ma sai Allah ta'ala ya ce da kuma katangagu daga cikin matansu mu za mu iya aurensu, amma su ba, Allah bai yarda mana mu musulmi mu aura masu matanmu ba, sai dai su an yarda mu auri matansu, saboda saboda shi addinin musulunci shine sama da kowane addini. Saboda haka wani addini ba zai hau kan shi ba, sai dai shi ya hau kan wasu addinai. Shi yasa aka yadda mu aure nasu, saboda miji in ya zama wato miji ga wadda take Kirista ko Bayahudiya, kaga shi ne sama da ita ko? Ita ce ƙasa da shi, kuma ba tare da an ce tilasta ta ba sai ta zama musulma. In kuma ya zama musulma mace ta auri Kirista ko Bayahude, kaga shi ne sama da ita, to wannan ne addini ba zai yadda ba ko bai yadda ba a kai. To a taƙaice abin da muke so mu bayyana da waccan ayar ta cikin suratul Mumtahana da ta zo da umumin mu'amala mai kyau da su ko, da wannan ayar da ta halatta mu ci abincinsu, ai ita wannan ta suratul Ma'ida tana bayani ne akan yadda za mu ma kyauta zamantakewanmu da su. Kamar tana ƙarin bayani ne akan waccan. To, dukkanin waɗannan ayoyin guda biyu da suka ƙunshi mu kyautata zama da su da mu'amala, suna magana ne akan mu'amala ta yau da kullum, ta zamantakewar rayuwa, wanda wannan ma'anar za ka fahimce ta in ka karanta littattafan malaman tafsiri na sunna
dangane da waɗannan ayoyin. Kamar Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir Tabari rahmatullahi alaihi, kamar Ibn Kathir a cikin littafin tafsirinsa, kamar Sheikh Muhammad al-Amin Shanqidi rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Adwa'ul Bayan, da irin su littafin tafsir na At-Tahrir wa Tanwir da sauran littattafan tafsiri. In ka karanta za ka ga suna magana ne akan cewa waɗannan ayoyi suna ƙoƙarin musulmi su kyautata zamantakewa da su, amma a cikin abin da yake na rayuwa tsantsa, ba abin da ya shafi addininsu ba. Waɗannan ayoyin ba suna nufin ka riƙa mara ma Kiristoci ko Yahudu baya akan abin da ya shafi addininsu. To wannan kenan. Wasu daga cikin malaman da suke halattawa waɗannan ayoyin su suka dogara da su, da kuma batun da suke cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su a Madina, kuma a wasu lokuta ma yakan je ya duba su idan ba su da lafiya, wani lokaci ma ya masu kyauta, wani lokaci ya karɓi kyauta daga su, har ma shugabanninsu ya karɓi kyauta daga shugabanninsu. Sai suka yi kiyasin halaccin cin abincin Kirsimeti da Happy Kirsimeti da wannan, wanda ko shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mu'amaloli da yayi da waɗanda ba musulmi ba, za ku ga dukkanin mu'amalolin ya yi su ne akan al'amari na rayuwa. Tunda gaishe shi in bai da lafiya, ai wani abu ne na rayuwa ba addini ba. Ina fata an gane, na kyauta zamantakewa ce ta rayuwa ko? Amma ba wanda zai taɓa kawowa cewa ga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taimaki wani Kirista ko Bayahude akan addinin shi. Ba wanda zai kawo gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya ma Kirista ko ya ma wani Bayahude murna da wani taro ko idi da suke yi a cikin addinin su, ba wanda zai faɗa haka. Kaga wannan ya nuna cewa a cikin abubuwa ne na rayuwa yake zuwa ya masu murna ko ya yi masu jaji, amma ba akan abin da ya shafi addinin su ba. Wannan ayoyin nan Allah ya saukar da su, kuma malamai suka yi bayanin manufar Allah a cikin su. To akwai wata ayar wadda ta yi togaciya akan mu'amalolin ma da aka yarda mu yi da su mu kuma kyautata masa a ciki, to wasu ne ban da wasu. Wato mu'amaloli ne da suka shafi rayuwa tsantsa, banda rayuwa ta addini. Ba a yarda mu taimake su a cikin addinin su ba, ba a yarda mu taya su murna ga wani abu na addinin su ba. Ina fata an fahimta. Ayar da take togaciya akan umumin da waɗannan ayoyin suka zo, ita ce ayar da Allah ta'ala yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Ku taimaki junanku ku mutane a cikin abin da yake albirru, kyautatawa da nagarta, duk wani abu mai kyau. Allah ya ce ba laifi ku taimaka ma junanku ta hanyar bayarwa, ta hanyar ka taimaki mutum da ƙarfinka, ta hanyar ka taimaki mutum da shawara, ta hanyar ka taimaki mutum ta musharaka da shi a cikin wani abu da ya dame shi, ai yadda za a fidda shi da ikon Ubangiji, ko ko wani abu na farin ciki da ya same shi ka je ka taya shi murna. Duka wannan ta'awani ne alal birri wattaqwa. To gaba ta biyu sai Allah ya ce wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Kada ku taimaka ma junanku a cikin ƙetare iyaka da saɓan Allah. Al-ithm shine saɓawa Allah. Al-udwan kuma ƙetare iyakar shari'a, mutum ya ƙoƙarin tsallake inda Allah ya ce tsaya. To Allah ya ce kar ku taimaki junanku, ko da ko tsakaninku ku musulmi, ba wai tsakanin musulmi da Kirista ba, ko tsakanin musulmi da Bayahude. Ko ɗan uwanka musulmi idan yana yin saɓan Allah, haramun ne ka taimake shi da kowace irin fuska ko. Yanzu za ka ga mutum ƙila yana shaye-shaye, in ka gan shi ka ce mai sannu, wai kana yi mashi sannu saboda abin da yake, to kai ma ka yi musharaka da shi a cikin zunubi. Yanzu da za ka ɗauki mutum kan abin hawanka, mota ko babur ko keke, ka kai shi ya je ya cima wani mutunci ba bisa haƙƙin wanda aka cima mutuncin ba, to kai ma za ka samu kamasho na zunubi na cima wannan ɗan uwanku musulmi mutunci da aka yi saboda taimakon da kai.
Inda za ka koya mace kan babur ko mota ka kai ta gidan boka ko ka kai shi gidan boka, kai ma za a rubuta maka zunubi akan wannan musharaka da kai da shi. Kai ba wai ka ɗauke shi ta fuskar taimako ba, haya ma kamar mai mashin ɗin express ko motar haya ya ɗauki wasu ya kai su gidan caca su biya shi, wannan aikin da ya yi zai samu zunubin shi saboda ya yi ta'awuni alal ithmi wal udwan. Ina fata an gane. To haka nan su Kiristoci wannan taro da suke yi na Kirsimati, ai shi ne ma tsantsar saɓon Allah, saboda addinin Kiristanci da Yahudanci sokakkin addinai ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya soke su, bai kallon su a matsayin addinai, don haka ci gaba da yin su a duniya saɓa ma Allah ne. Sannan masu ci gaba da yin su saɓa ma Allah ne suke yi. Don haka in ka taimaka musu a cikin wannan addinin ta kowace irin fuska, kai ma mai saɓon Allah ne. Kuma ga shi lokutan wannan tarurruka da bukukuwa na Kirsimeti suna faɗar wata kalma wadda ita ce kalma mafi girma da take fusata Allah, wadda fushin da Allah yake yi saboda wannan kalmai har yake sanyawa sama da ƙasa da duwatsu za su rikito, su faffashe, su tsatsage, su ragargaje, komi ya halaka saboda wannan kalma da suke faɗa a lokacin da suke ire-iren waɗannan tarurruka. Kalma kuma ita ce cewa Allah ya haihu, Allah yana da ɗa. To kaga irin wannan taron da ake faɗar abin da yake fusata Allah, ai a matsayinka na musulmi mai kishin addini, mai kishin Allah da manzon Allah da addininsu, bai kamata a ce ka taya masu yin shi murna ba, ko ka je ka haɗu da su ka karɓi wani abin da za su baka na kyaututtukan irin wannan taro da shi yake fusata Allah. Allah yana cewa takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirul jibalu haddan an da'aw lirrahmani walada. Allah ya ce sama ta kusa ta tsatsage da ƙasa ta rikito, duwatsu su ragargaje, wato duniya gaba ɗaya ta cakuɗe, ta halakar da duk abin da ke tsakaninta. Mai yasa Allah ya ce an da'aw lirrahmani walada? Saboda ana da'awar Allah yana da ɗa, Allah ya haihu. Ka san ko jagororin wannan da'awar a duniya ai su ne Kiristoci. To saboda wannan dalilin, tunda saɓan Allah suke kuma mafi girma, kuma suke faɗar kalmar da tafi kowace girma, da Allah ya ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Allah ya girmama kalmar su kuma ya ce ƙarya suke yi. To shi ya sanya sai aka yi togaciyar cewa ba za ka je ka yi musharaka da su ba a Kirsimeti, ba za ka ci, za ka ƙaurace ma duk wani abu da ya shafi wannan, saboda mi ya saɓa ma aƙidar ka ta musulunci, kuma yana cin karo da aƙidar mu ta musulunci. Shi yasa ba za mu yi tare da su ba a cikin wannan, ta hanyar yi musu murna ko ta hanyar cin abin da suka bayar a abin nan. Don haka a taƙaice dai, dukkan abincin da Kirista ko Yahudu zai dafa, in dai bai shafi addinin shi ba, bai shafi wani taro na addini ba, kamar Kirsimetin, kamar ɗaurin aure da za a yi a church, za ka iya cin shi, halas ne gare ka, saboda maƙocinka ne zai girko abinci ya aiko maka ka karɓa ka ci. Irin abinci dai da ake na safe ko na rana ko na dare, saboda mi bai shafi addini ba. In zai yi yanka ya kawo maka, za ka iya amfani da shi. Zai aiko ma da soɓo ko kunun aya ko wacece, duk za ka yi amfani da shi. Amma in na Kirsimeti ne wanda addini ne wannan, to ba za ka yi amfani da shi, ba za ka karɓa ba. Ina fata an gane. Wannan shi ne bambancin. Na yi batun ɗaurin aure. Ko ɗaurin auren Kirista bai halatta ka je ba. Dalili kuma shi ne, ai addini ne wannan. Kuma galibi za ku ga ai a coci ake yi. Saboda haka ka ga yanzu, in Kirista zai yi aure, ba laifi ba ne ba dai kai mashi murna, ka yi aure, to Allah shi taimaka, muna maka murna. Wannan ba haramun ba ne, amma ka ɗauki ƙafarka
ka je ɗaurin auren shi a coci kana musulmi, wannan haramun ne gare ka. Dalili kuma saboda kai musulmi ba zai yi a addinin ka ba ka je coci. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, in an tafi gurin ɗaurin auren, za su ɗaura auren ne gwargwadon karantarwar mai addininsu. Addu'o'in da duk za a yi a gurin addu'o'i ne da suka shafi addinin mai Kiristanci. Kaga kai ba za ka yi musharaka a wannan ba. Amma in bayan an yi ɗaurin auren ƙila ya haɗa wata ƙwarya-ƙwaryar taro da za a ci abinci a kan ɗaurin wato auren da ya yi, wannan ba laifi, amma ya zama ba coci za a yi ba. Ƙila wani gida ne ya samu, ko gidan shi da zai aje matar ya gayyace ku a ba ku abinci da lemu da sauransu, wannan ba komi don ka je. Inda ba za ka je ba coci gurin mai ɗaurin aure. Kuma ko da ba coci ba ne, in dai za a yi ɗaurin auren da karantarwar addininsu, to kai ba za ka taimaka a wannan ba. Saboda haka wannan umumi ne, ko da ɗan uwanka musulmi in dai zai saɓa Allah ba ka taimaka mai, balantana wanda ba ɗan uwanka musulmi ba. To a taƙaice dai wannan shi ne abin da ya kamata wato mu sani dangane da wannan mas'alar. Wasu suna ganin ai in musulmi ko masu ba da fatawar haramcin aka ce za a ɗauki fatawarsu, to za a ɓata zaman tare da ake yi a gurin aikace-aikacenmu da unguwanninmu da garuruwanmu da wanda ya tsinci kanshi a tsakiyar su Kiristoci, to za a yi ƙoƙarin ɓata zamansu da sauransu. To ai abin da ya kamata mutane su sani, mu musulmi duk duniya ba abin da ya fiye mana addininmu, kuma ba wanda ya fiye mana Allah da manzon shi. So da haka idan Allah ya hana mu abu, manzon shi ya hana mu abu, ko da wani zai ji ba daɗi, to mu ba mu damu ba, saboda mu mun fi zaɓar Allah akan waninsa. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, haka Allah ya ce. Allah da manzon shi su ne ya fi dacewa ka nemi yardarsu, in dai har kun kasance ku muminai ne. To wannan ita ce ƙa'ida ta addini. Mutum ya ga cewa to yanzu wane muna zaman kirki da shi a ma'aikatarmu ko a ofis ɗinmu ko a kasuwarmu, Kirsimeti ta taso, mu in muka yi sallah suna mana hafi sallah, su turo mana saƙo, su ba mu kyaututtuka, mu a ce ba za mu yi masu wannan ba, to ai abin ba biki ba ne. Al'amari ne da ya shafi mai addini. Inda ra'ayi ne sai ka yi tun da kai sun maka. To amma addini yana da iyaka, akwai layuka da ya shata mana, in muka tsallaka to mun samu matsala. Saboda haka ba za ka yi wannan ba, addininka ga abin da ya ce maka. Kuma abin da zai sauƙaƙe mana wannan, ko shawarar da muke ba wa junanmu, musamman waɗanda Allah ya haɗa su zama da ire-iren waɗannan mutanen, ka zama mai kyautatawar kamar yadda ayoyin can suka yi umarni. In ka zama mai kyautatawar cikin dukkan lamurra, kana kyautata musu a magana da mu'amala da sauransu. Ƙila gurin aikin ku ɗaya, in za ka tafi za ka ɗauke shi a motarka, ka rage mai hanya ku je gurin aiki, in za ku dawo tare. Kaga wannan ai kyautata mu'amala ce. Ya rasa wani abu na kuɗi ko bashi ko rance, ka ɗauka ka bashi ya ciyar da iyalan shi abinci, duka wannan kyautatawa ce, kuma ba haramun bane. Ya shiga matsala ta rashin lafiya, ka yi yadda za ka yi ka taimaka mashi ko shi ko iyalan shi, duka wannan ba haramun bane. Amma wata rana kawai ka fito da abin hawanka sai ya tsaishe ka ya ce da Allah ɗan rage mana hanya, yau Lahadi za ni sabis coci, to nan haramun ne ka ɗauke shi. Amma in yana da hankali ya san cewa ba abin da ba ka yi mashi na kyautatawa, amma nan da yake batun addini ne sai ka yi mai jawabi. Kaga mu addininmu na musulunci ya haramta mana mu taimaki wani wanda ba musulmi ba a cikin al'amarin addinin shi. Ka gaya mai gaskiya cewa wannan da kake nema ba zan yi ba, amma ka yi haƙuri saboda addininmu ya hana mu wannan, mu kuma addininmu shi ne gaba akan komai. In yana da hankali zai maka uzuri, ina fata an gane, kuma hakan ba zai ɓata mai zamantakewar ku ba. To ko abincin ya kawo maka, abin da za ka gaya mashi kenan cewa kaji karantarwar addininmu. Saboda haka in kai haka, Ubangiji Ta'ala zai gode maka akan abin da kai na zaɓar addinin shi sama da mu'amala ta rayuwa da ke tsakaninmu. A irin waɗannan ra'ayyukan
na cewa akwai irin mu'amalar da addini ya yarda mu yi da wasu banda wata. Wasu mutane suna ganin cewa masu irin wannan ra'ayin suna tsanantawa, ba su san zaman tare ba, kai ƙarshe ma wasu suna jifar masu irin wannan ra'ayin da cewa za su iya haddasar da wani abu na ta'addanci ko su sa a ɗauki makami a kan waɗanda ba musulmi ba, wanda kwata-kwata ba gaskiya ba ne. Ba za ka cutar da shi da komi ba, amma dai ta wannan ɓangaren ba za ka taimaka mashi ba. To wannan shi ne a taƙaice kuma a gurguje cewa ba haramun ne mutum ya yi happy Kirsimeti ga Kirista ko ya je ya musharaka da shi a cikin wani al'amari da ya shafi addininsa, saboda yin haka addini ne. In mutum yana son ya san waɗannan bayanan da ma waɗanda suka fi su, to ya duba wani littafi da ake ce ma Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafati Ashabul Jahim na Ibn Taymiyyah, wanda ya gina littafin ne akan wannan batun da muka yi na ƙoƙarin musharaka a cikin ididdika da tarurrukan waɗanda ba musulmi ba, yaya musulmi ya kamata ya mu'amala da waɗanda ba musulmi ba a cikin idinsu da tarurrukansu da sauransu, ko kuma dukkan wani abin da aka gina ma na saɓan Allah, shi ya kamata musulmi ya bi akan wannan. To ina ga a taƙaice wannan shi ne 'yan bayanan da na so in yi muku, domin na san ɗan lokacin nan za a yi ta magana akan haka nan. Wasu waɗanda suke cewa ai halas ne, iya fahimta suke nan da waɗannan ayoyi, amma kuma fahimta ce ba ta daidai ba. Wasu kuma son zuciya ne, kawai ya za a saɓa da wasu, wannan duk shi ke sawa sai ka ga an shiga cikin irin wannan hayaniya. Allah shi datar da mu. Akwai wanda yake da wani abu musamman kan wannan matsalai? Masu zanen gidaje. Ko kuma makaranta a baka assignment a cikin To, kamar yadda na faɗa muku, Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kada ku taimaki junanku cikin duk abin da yake saɓan Allah. Don haka in kana burkila ko kana injiniya ko kana lebura, a ɗauke ka tafi ka gina coci, wannan haramun ne a addinin musulunci. Kai ko a wayarin, ƙila aikinka kenan kai wayarin ɗin wutar lantarki, a ce kuma coci za ka je ka yi kana musulmi, wallahi ka yi haramun. Inda kana kafinta, a kawo maka aiki ka ƙera kujerun da za a sa a coci ana zama, wallahi in ka yi haka ka yi haramun. Kai ba wai wannan ba, kana ɗan express, mace Kirista ta tsaida ka, ka san coci za ta, kaga biyan ka za ta yi fa, ka san coci za ta ce kai ni coci, wallahi in ka kai ta ka yi haramun, domin ka yi ta'awuni alal ithmi wal udwan. Ya kamata musulmi su fahimci wannan, kuma ko shakka ba mu da ita akan haramcin waɗannan abubuwa, saboda mi? Saboda addinin musulunci shi ba wargi ba ne. Mu muna faɗa da babban murya, ba mu yadda da addinin Kiristoci ba ko Yahudawa da duk wasu addinai wanda ba musulmi ba. Don haka muna da imanin addinin musulunci shine addini na gaskiya, duk waɗannan addinan ɓata ce, halaka ne, kuma duk wanda ya mutu a kansu wallahi sai ya shiga wuta, kuma in ya shiga ba zai fito ba. Saboda haka tunda wannan shine imaninmu, kaga ba za mu taimaka mu kowane mai addini wanda ba musulmi ba cikin dukkan wani abu na addininsa. Ai shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a gina coci a garin musulmi, sannan kuma ba a jaddada waɗanda suka rushe. Ina fata an gane. Kuma wannan ƙa'ida ba wai iya Kiristoci ba, ko ɗan uwanka musulmi in dai saɓan Allah zai yi, haramun ne ka taimake shi. Yanzu sai kana da motar haya, sai wasu mutane su ɗauke ka haya su ce ka kai su gidan bokawa ne, ko biyan ka za su yi, in ka je ka yi haramun. Ko wani ya ce a yana da giya, ka yi mashi da kwanta daga guri kaza zuwa guri kaza, haramun ne. Annabi ya yi la'anta ma,
yace la'ana Allahu al-khamra wa sharibaha wa saqiyaha, har kusan mutum 10 annabi sai da ya la'ance su, har da wahamiluha mai ɗaukata mai dakwanta. Duk wannan yana daga cikin abin da malamai suka yi kiyasi wajen haramta duk waɗancan abubuwan. Ka fahimta? Na haka zanen coci kana injiniya bai halatta ka yi ba, ko kana wanda magini bai halatta ka yi ba. Ina fata an gane. Wannan shi ne. Musulunci. To kaga duka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce musulmi sun kula. Ai shi yasa Allah ya faɗa wata ƙa'ida. Yace ya ayyuhallazina amanu dukhulu fis silmi kafatan. Musulmi ku riƙi addini riƙo na bai ɗaya na gaske. A ce ga waɗanda ba musulmi ba suna shirya fim, amma cikin fina-finan nan ba su da aikin yi sai sukar musulunci da musulmi. Kai kuma kana musulmi baka da aikin yi sai kallon waɗannan fina-finai. In ta YouTube ne, datarka ake iba, kuɗin da ka sanya suna amfana da su, akan kuma abin da ake zagin addininka ake cin mutunci. Wannan ko mutum bai karatu ba, ya san wannan aikin addini ba zai yarda da shi ba. Ina fata an gane. In kasat ne ma, kuɗinka za ka bayar ka saya, akan abin da ake sukar addininka ake cin mutuncin shi, kamar yadda kake faɗa, ake nuna cewa musulmi 'yan ta'adda ne. Kaga wannan ba kishin addini, ba kishin musuluncin, ba kishin kanka karan kanka. Kaga wannan ba daidai ba ne. Ya kamata musulmi su ƙaurace ma ire-iren waɗannan abubuwan. Duk wanda wannan maganganu duk da nai, wani in ya ji su, abin da zai ce an cika tsanantawa, ko su wani masu tsatsauran ra'ayi ne, ko wace ce, duk abin da ba za a faɗa ba. To amma kuma irin wannan shi ne ya dace da maƙasidi na shari'a. Duk an zubar da su ne sai ake ganin cewa gara a ɗauki wani sassauƙan ra'ayi don a samu zaman tare, a samu zaman lahiya. Kuma ko wannan ra'ayin ka ɗauka ɗin, wanda ake gani tsatsauran ne, wallahi ba yana nufin wai za ka ci mutuncin wani wanda ba musulmi ba, ko ka kashe shi, ko ka taɓa dukiyar shi, ko jinin shi, ko wani abin nan. Kai dai addinin ka yarda da shi, kamar yadda Allah ya ce lakum dinukum waliya din. Allah ya sa mu dace. Abin da muka yi na daidai Allah shi karɓa, na kuskure Allah shi yafe mana, ba mu yi da gangan ba. Na'am. Akwai wannan ɗin, kamar yadda ka faɗa cewa ya ce ana nuna musulmi 'yan ta'adda ne. Ai, wannan mas'ala ce ta alwala'u wal bara'u. Magana ta gaskiya, da yawa daga cikin musulmi a yanzu da suke watsar da karantarwar addini ta haƙiƙa, suna yi ne domin abu biyu. Ko dai su kuɓuta daga sharri da maƙiya Allah, maƙiya addini, kafirai, Yahudu da Nasarai suke zargin musulmi da shi, na cewa su 'yan ta'adda ne. To tunda suna da wannan zargin a kanmu, to shi yasa sai tsoro ya shiga cikin zuciyar wasu musulmi, duk wata karantarwar addinin musulunci da su maƙiya Allah suke tuhumtar mu a kansa, cewa shi yake sa mu ta'addanci, to sai wasu musulmi suka zubar duk da wannan karantarwar. Misali, yanzu ka ga hudud, haddodi, wanda ya zina in ya taɓa aure a jefe shi ko? Wanda ya sata in ya kai rubu dinar a yanke mashi hannu ko? Da makamantansu. Ai su ne aka kalla Yahudawa da Kiristocin da kafiran duniya suke kallo, suke cewa ai musulunci addinin ta'addanci ne. Kamar hadisin manzon Allah sallama da yake cewa man baddala dinahu faqtuluhu umirtu an uqatila nas, da makamantan waɗannan nusus ɗin.
sai su maƙiya Allah suke cewa musulmi 'yan ta'adda ne, kuma abin da suke nihi karantarwa addinin ce take maida su 'yan ta'adda. To mu kuma saboda yanzu mafi yawanci duniya su kafiran ake bi sun zama iyayen gida na duniya, sai musulmi suke ganin to ba su da mahita illa su ƙyala duk wannan nau'in karantarwar. Duk wani hudud a zubar da shi, hadisi ai shine su masussuka duk suke ta ƙoƙarin zubar da hadisan cewa ai sun kawo ta'addanci ko wace ce, duk wannan fikirar ce ai. Wasu kuma suna zubar da karantarwa addini domin dama can addinin ba a gaske yake ba a zuciyarsu, suna son damar da za su yadda suka ga dama. To tun daga wannan suka dama da ake ta yi, ko wasu sun fito ma cikin musulmin suna ta sassoke hadisan da ayoyin da sauransu, to bari su riƙe wannan don su yadda suka ga dama. To shi ke haifar da waɗancan 'yan ta'adda da kake magana, wanda kuma su wannan 'yan ta'adda da ake yi a duniya, Boko Haram, ISIS da wacece Al-Qaida duk da ake tambarawa, ai da yawan waɗannan ƙungiyoyin masu maƙiya Allah suke ƙirƙirar su, domin almustashriqun ne galibin su, dan an yi bincike an gano duk wata ƙungiyar ta'addanci ta duniya wadda aka yi da wadda ke da kwai yanzu, wallahi akwai ture na su waɗannan Yahudawa da Kiristocin duniya domin ya za a ɓata musulunci da musulmi. Kuma za ka ga su waɗannan da za a ce Boko Haram ko ISIS ko wacece, ai ba wai karatun addinin ne ya maida su haka ba. Kaka ce kamar yadda kuke ɗalibai, littattafai suka ɗauka suka je gaban malaman musulunci suka karantar da su, daga nan suka fahimci bari su ɗauki makami, ba wannan ba ne. Wallahi da yawa ƙungiyoyin nan ma su maƙiya Allah suke ƙirƙirar su don dai su tambara musulunci su ce addini ne ta'addanci, amma ba addinin ma da yake yaƙar ta'addanci kamar addinin musulunci. Ina fata an gane. Wannan shine a taƙaice a gurguje. Don haka musulmi ba sa maraba da ta'addanci, ko da nasu ya zo da shi wallahi ba za su karɓe shi ba, kuma su ne farkon ma waɗanda za su yaƙe shi, balantana su goyi bayan wani ta'addanci. Kuma babu kowace karantarwa ‘yar kaɗan ko mai yawa a cikin addinin musulunci da take koyar da ta'addanci. Allah yana koyar da mu bauta mashi ne, kuma mu zaɓe shi, ko da hakan zai raba mu da kowa. To wannan shine abin da muke kai. Allah shi datar da mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.